safa ina kwana da rana dare ina wuni farin ciki na duniya mai faza ɗanka yana gani. Babu abin da zamu ce da kai sai dai Allah biya ka. Allah bamu abin da zamu taimaka maka dan mun san bamu iya biyan ka sai dai ubangijinka bai rani har da kaka komai naka mu dauka dan mun san bamu da tamkar ka. Idan ɗanka baya lafiya da zaran mama ta faɗa maka zaka tashi hankalinka don baya kwanci a lokacin komai kake zaka aje ne da sauri ka zo ka duba halin da ɗanka ke ciki. Kemis da hospital zaka dage kai ta zarya don neman lafiyar ɗanka. Mun taso a gidanmu da yace ake mana sanwa wasu risho ne wasu kuma kuka gas ne. Godiya ga mai sama idan asirin ka rufe yake komai tsanani sauki na nan biye da shi. Babana ko da yaushe jajircewarsa ɗaya ne ko da bayan ransa fure bohem don ya samu salama. Shin wayin tambaye kuma idan ban taimake shi ba wane ne zan taimaka mawa ko da neman aure ka je sai an tambaye ka wane ne mahaifinka don a lokaci shine zai zama dogararka. Ina tausayawa wanda ya rashin mahaifinsa addu'a ce kaɗai mafita. Allah ya ji kansa Allah ya gafarta masa Allah ya